Trump yana neman sulhu a ɓoye a yakin da yake yi da Iran, amma a sarari yana nuna cewa Iran ce ke neman sulhun. Rahoton jaridar The Wall Street Journal ya nuna cewa wasu mashawarta Donald Trump na matsa masa lamba da ya fara tunanin yadda za a kawo ƙarshen yakin Iran saboda tashin farashin mai da barazanar matsin siyasa a cikin gida. Sai dai Trump ya dage da cewa Amurka na samun nasara a yakin, yayin da yake cewa yakin zai zo ƙarshe nan ba da jimawa ba. A wani labarin kuma za ku ji cewa rundunar juyin juya halin musulunci ta Iran ta yi watsi da ikirarin Donald Trump cewa yakin ya kusa karewa, inda Iran ta ce ita ce za ta ƙayyade lokaci da kuma yadda rikicin zai ƙare. Tana mai barazanar cewa ita ce kaɗai ke da iko da mashigar ruwan Hormuz, inda ta ce ba za ta buɗe hanyar ba muddin ta ci gaba da fuskantar hare-hare daga Amurka da Isra'ila. A wani labarin kuma za ku ji cewa Iran da Hezbollah sun harba makamai masu linzami kusan 30 zuwa arewacin Isra'ila, inda aka samu mace-mace da raunuka masu yawa. Sojojin Isra'ila sun ce sun mayar da martani da hare-hare kan wurare da dama a Lebanon, tare da lalata na'urorin harba rokoki. To bari mu fara da rahoton da yake cewa Trump yana neman sulhu da Iran a ɓoye, amma yana bayyana wa duniya cewa Iran ce ke neman sulhu. Wani rahoton jaridar The Wall Street Journal ya tayar da ƙura, inda ya nuna cewa wasu manyan masu bawa Trump shawara sun matsa masa lamba da ya fara tunanin hanyar kawo ƙarshen wannan yaƙi. Rahoton ya danganta hakan da tashin farashin mai da kuma fargabar cewa idan yaƙin ya yi tsayi zai iya jawo masa matsalar siyasa a cikin gida. Da yake magana da 'yan jarida a jihar Florida, Trump ya ce sojojin Amurka sun riga sun kusa cimma manyan manufofinsu. Ya bayyana cewa Amurka na samun nasarori sosai, yana mai cewa rundunar sojan Amurka ita ce mafi ƙarfi a duniya tare da kayan yaƙi mafi nagarta. A cewarsa, Iran na da ƙarfin soji sosai kuma tana da dabban makamai masu linzami, amma yawancinsu sun lalace bayan har-haren da ta kai a Isra'ila da ƙasashen Larabawa na yankin Gulf. Trump ya ƙara da cewa Iran na shirin mamaye gaba ɗaya yankin gabas ta tsakiya da kuma ci gaba da kai hari kan Isra'ila, amma Amurka ta dakatar da wannan shiri cikin ƙanƙanin lokaci. Sai dai yayin da aka tambaye shi shin ko Amurka za ta ci gaba da taimakawa al'ummar Iran kamar yadda ya taɓa alƙawari a baya, Trump ya ce zai so ya taimaka musu idan gwamnatin ƙasar ta sauya halinta. Ya ce al'ummar Iran mutane ne masu basira da ƙwazo, amma tsarin siyasar da suke ciki a yau yana hana su ci gaba. A cewarsa, Amurka na son tsarin da zai kawo zaman lafiya na dogon lokaci a Iran, amma idan hakan bai samu ba, to rikici na iya ci gaba. Rahoton The Wall Street Journal ya kuma ce wasu jami'an gwamnatin Trump sun yi imanin cewa Amurka ba za ta iya janyewa daga yakin cikin sauƙi ba, musamman idan Isra'ila na ci gaba da kai farmaki kan wuraren Iran. Trump ya sha alwashin cewa Amurka za ta ci gaba da kai hare-hare kan Iran muddin kasar ta ci gaba da toshe hanyar zirga-zirgar mai ta duniya mai suna Hormuz. A cewar wani jami'in gwamnatin Amurka, Trump ba zai dakata da yakin ba har sai ya iya bayyana cewa ya samu gagarumin nasara, musamman ganin cewa Amurka na da rinjaye a fagen soji. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na Truth Social a makon da ya gabata, Trump ya ce ba zai kulla wata yarjejeniya da Iran ba har sai ta miƙa wuya ba tare da sharaɗi ba. Duk da haka, daga baya ya shaida wa jaridar New York Post cewa har yanzu bai kai ga bayar da umarnin dakatar da yakin ba, kuma ya ce Amurka na iya kai hare-hare har fiye da yadda take yi a yanzu. Rahoton ya kuma bayyana cewa Trump ya faɗa wa wasu mataimakansa ɓoye cewa zai iya goyon bayan kashe jagoran addini na Iran Mujtaba Khamenei idan ya ƙi bin buƙatun Amurka. Wannan yanayi ya zo ne a lokacin da farashin mai a kasuwannin duniya ke tashi sosai, kafin daga baya ya ɗan sauka kaɗan. Lamarin ya ƙara haifar da damuwa tsakanin abokan siyasar Trump game da tasirin tattalin arziki da kuma sakamakon siyasa da yakin zai iya haifarwa. Rahoton ya ce wasu masu bawa Trump shawara sun buƙace shi da ya bayyana wani shiri da zai nuna yadda Amurka za ta fita daga wannan yakin, tare da bayyana cewa sojojin ƙasar sun riga sun cimma manyan manufofinsu. Duk da cewa yawancin magoya bayan Trump na jam'iyyar Republican sun goyi bayan fara yakin, wasu daga cikin mashawartansa na tsoron cewa idan yakin ya yi tsawo, goyon bayan jama'a zai ragu sosai, wanda zai iya kawo cikas ga jam'iyyar Republican gaba ɗaya.
Rahotanni sun nuna cewa Trump ya karɓi bayanan binciken jin ra'ayin jama'a game da yakin, inda da yawa sakamakon binciken suka nuna cewa mafi yawan Amurkawa ba sa goyon bayan wannan yaƙi. Haka kuma wasu daga cikin abokan siyasa sun nuna damuwa saboda tashin farashin mai sama da $1 kan kowace ganga, wanda hakan na iya shafar zaben 'yan majalisar dokoki da ke tafe. Sai dai fadar White House ta musanta rahoton, inda kakakin fadar White House ɗin Caroline Leavitt ta ce labarin cike yake da bayanai da ba su da tushe daga majiyoyi marasa suna. Ta ce manyan mataimakan Trump suna aiki ba dare ba rana domin tabbatar da cewa Operation Epic Fury ya yi nasara. A halin da ake ciki, fushin da yakin ya haifar ya bayyana a wurare da dama a duniya. A cikin Iran, dubban mutane sun taru a manyan birane domin nuna goyon bayansu ga sabon jagoran addini na ƙasar, Mujtaba Khamenei. Ana gudanar da gangami a birane kamar su Tehran, Shiraz, Tabriz da dai sauransu. A babban birnin Tehran, jama'a sun taru a dandalin Enclave Square, suna daga tutocin Iran tare da yin fatan halaka ga Amurka da halaka ga Isra'ila. Wannan gangami ya biyo bayan sanarwar da Majalisar Masana ta Iran ta yi na naɗin Mujtaba Khamenei a matsayin sabon jagoran juyin juya halin musulunci bayan mutuwar tsohon jagora Sayyid Ayatollah Ali Khamenei. Masu halartar gangamin sun ce suna da niyyar marawa sabon shugaban baya a wannan lokaci mai matukar wahala ga kasar. A gefe guda kuma an fara gangamin zanga-zangar adawa da yaƙi a Amurka. A birnin Los Angeles, masu zanga-zanga da dama sun taru a gaban majalisar birnin, suna kira da a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Wasu daga cikinsu suna ɗauke da tutocin Iran da kuma allon da aka rubuta cewa "No blood for oil", wato ba za su goyi bayan zubar da jini saboda man fetur ba. Masu zanga-zangar sun ce yaƙin baya wakiltar muradan talakawan Amurka, kuma suna gargaɗin cewa ci gaba da wannan yaƙi na iya janyo wasu ƙarin ƙasashe cikin rikicin, har ma ya rikide zuwa wani babban yakin duniya na uku. A wani sabon mataki kan rikicin gabas da tsakiya, Amurka ta bayar da umarnin fitar da wasu ma'aikatan ofishin jakadanci daga Saudiya. Ma'aikatan da ba su da muhimmin aiki da iyalansu su gaggauta barin ƙasar saboda ƙarin barazanar tsaro. Wannan mataki ya biyo bayan hare-haren da Iran ke kaiwa a wuraren da ke da alaƙa da Amurka da ƙawayenta a yankin. Rahotanni sun ce an jiyo karar fashe-fashe a babban birnin Saudiya, Riyadh, a kusa da harabar ofishin jakadancin Amurka. Ana zargin cewa jiragen yaƙi marasa matuƙa na Iran ne suka kai hari a wurin, inda suka jawo lalacewar gine-gine. Wasu majiyoyi sun ce ɗaya daga cikin jiragen yaƙin ya bugi wani sashi da ake dangantawa da cibiyar leƙen asiri ta Amurka CIA da ke cikin harabar jakadancin. Rahotanni sun ce wani bangare na rufin ofishin jakadancin ya rushe, yayin da hayaki ya cika wasu sassa a ginin. An gaggauta aiwatar da matakan gaggawa, inda aka umarci ma'aikata da su shiga wuraren tsaro yayin da ake tantance girman barnar. Ko da yake Amurka da Saudiya ba su bayyana cikakken bayani kan harin ba, matakin fitar da wasu ma'aikatan Amurka daga ƙasar ya nuna cewa lamarin ya yi tsamari sosai. A wani bangare na labarin kuma za ku ji cewa rundunar kare gwamnatin juyin juya halin musulunci ta Iran, wato IRGC, ta yi watsi da ikirarin shugaban Amurka Donald Trump na cewa yakin da ake yi a gabas da tsakiya ya kusa karewa nan ba da jimawa ba. A cikin wata sanarwar da ta fitar, IRGC ta ce, "Mu ne za mu ƙayyade lokaci da kuma tsarin yadda yakin zai kare. Tsari da makomar yankin zai kasance a hannun sojojinmu a yanzu. Ba sojojin Amurka ne za su kawo ƙarshen wannan yaƙi ba." Sojojin Iran sun kuma ce Tehran ba za ta bari ko lita ɗaya ta mai ta fita daga yankin ba idan hare-haren Amurka da Isra'ila suka ci gaba. Sanarwar sojojin Iran ta zo ne bayan Trump ya yi ikirarin cewa rikicin gabas ta tsakiya ya kusa zuwa ƙarshe. Daga baya ya ƙara da cewa cikin gaggawa sosai, ku duba duk abin da suke da shi ya lalace, har da shugabanninsu. Haƙiƙanin gaskiya ma akwai matakai guda biyu na shugabanci da suka rushe, har ma fiye da haka. Yawancin mutane ma ba su taɓa jin sunayen wasu daga cikin shugabannin da aka yi magana a kansu ba. Saboda haka hararen sun kasance masu ƙarfi sosai, kuma sun yi tasiri sosai. Ana iya kallon batun ta hanyoyi guda biyu. Wannan shine farkon gina sabuwar ƙasar Iran, kuma a zahiri yanzu Iran
ba ta da rundunar ruwa, ba ta da rundunar sama, ba ta da makaman kariya daga jiragen sama, duka an lalata su, ba ta da na'urar rada, ba ta da hanyoyin sadarwa, kuma ba ta da shugabanci, duka sun lalace. Saboda haka za mu iya cewa mun samu babban nasara a yanzu, amma kuma za mu iya ci gaba da kai hare-hare, kuma za mu ci gaba da kai hari mai zafi. Amma babbar barazanar wannan yaƙi ta riga ta wuce tun kwanaki 3 da suka gabata. Mun murƙushe su tun a cikin kwanaki 2 farko. An kuma tambaye shi game da sassauta wasu takunkuman man fetur da Amurka ta kakaba wasu ƙasashe. Trump ya ce suna ƙoƙarin rage farashin mai. Ya ce farashin ya tashi ne saboda wannan yakin, amma a ganin sa farashin bai tashi sosai kamar yadda ake tsammani ba. A halin yanzu farashin mai a duniya ya yi tashin gwauron zabi cikin mako guda bayan barkewar yakin. Rikicin ya haifar da hare-haren makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa a kusan dukkan ƙasashen gabas da tsakiya, lamarin da ya jawo lalacewar wurare da dama. Haka kuma jiragen ruwa da ke ɗauke da kusan gagga miliyan 20 na mai a rana suna makale a yankin tekun Fasha saboda rashin tsaro a mashigar ruwan Hormuz. Yanzu yakin Iran ya shiga mako na 2, kuma har yanzu akwai tambayoyi da dama game da makomar rikicin. Amurka da Isra'ila ba su bayyana tsawon lokacin da yakin su na haɗin gwiwa zai ɗauka ba, kuma ba su fayyace yadda za a tafiyar da al'amura bayan yaƙi ba. Iran kuwa tana aikawa da saƙonni masu rikitarwa, ko kaɗan ba ta nuna alamun ja da baya daga matsin lambar sojin Amurka. Har yanzu tana harba makamai masu linzami da jiragai marasa matuƙa zuwa wurare daban-daban a yankin, duk da ikirarin Trump na cewa ya raunana ƙarfin sojin ƙasar tun kwanaki 3 da fara wannan yaƙi. Wannan rashin tabbas ya girgiza kasuwar mai ta duniya. Farashin mai ya tashi, kasuwannin hannayen jari su ma sun canza layi, kuma wasu ƙasashe sun nuna alamun cewa su ma za su iya shiga cikin wannan rikici a nan gaba. Farashin mai ya sake tashi bayan Iran ta naɗa Mujtaba Kamna'i a matsayin sabon jagoran addini na ƙasar. A daidai lokacin da farashin mai ke karuwa, Iran ta ci gaba da mayar da martani ga Amurka da Isra'ila ta hanyar harba makamai masu linzami. Tashin hankali a gabas da tsakiya na ƙara tsananta, yayin da Iran ke nuna cewa za ta sauya dabarun yakinta. Kwamandan rundunar sojin sama ta IRGC, Janar Mosavi, ya sanar da wata sabuwar dabarar yaƙi. Yana mai gargaɗin cewa daga yanzu Iran za ta rika harba makamai masu linzami da ke ɗauke da kan bam mai nauyi fiye da ton guda. A cewar sa, adadin hare-haren makamai masu linzami zai ƙaru sosai, kuma yankunan da za a kai wa hare-hare za su ƙara faɗaɗa. A gefe guda kuma, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya yi gargaɗin cewa Tehran a shirye take da ta daƙile duk wani shiri da Washington ke yi domin lalata tattalin arzikin ƙasar ta. Wani saƙo da ya wallafa a dandalinsa na X ya kira wannan yaƙi na Amurka mai suna Operation Epic Mistake a maimakon sunan da Amurka ta bashi na Operation Epic Fury. Ya ce cikin kwanaki kaɗan da fara yaƙin, farashin mai da sauran kayayyaki sun tashi sosai a kasuwannin duniya. Ya kuma yi zargin cewa Amurka na iya kai hari kan cibiyoyin makamashi na Iran domin sarrafa tasirin tattalin arzikin yankin. Ya ƙara da cewa Iran a shirye take da ta fuskanci duk irin wannan mataki, kuma tana da wasu dabaru na musamman da za a iya amfani da su. A wani ɓangaren kuma, Trump ya nuna rashin jin daɗinsa na naɗa Mujtaba Kamna'i a matsayin sabon jagoran addini na Iran. A wata hira ta wayar da tarho daga jihar Florida, Trump ya ce bai ji daɗin wannan naɗi ba, amma ya ƙi bayyana irin matakin da Amurka za ta ɗauka a kai. A wata hira da ya yi da jaridar New York Post kuma, Trump ya ce, ba zan faɗa muku ba, amma ban ji daɗin wannan al'amari ba. Wannan shine karo na farko da Trump ya yi magana bayan Mujtaba Kamna'i ya maye gurbin mahaifinsa a matsayin jagoran ƙasar. Majalisar Malamai ta Iran ta zaɓi Mujtaba Kamna'i a matsayin jagoran addini. Wannan majalisa mai mambobi 88 ita ce ke zaɓar jagoran addini a Iran, wanda shine mafi girman mukami a siyasa da addini a ƙasar. Mutuwar Ali Khamenei da matarsa a hararen Amurka da Isra'ila ta haifar da wani babban sauyi a shugabancin Iran. Kafin naɗin Mujtaba, Trump ya sha sukar yiwuwar hawansa kan mulki, yana mai cewa ba zai yarda hakan ta faru ba. Har ma ya taɓa nuna cewa Amurka dole ne ta taka rawar gani a zaben wanda zai zama sabon jagoran addini a Iran. Sai dai a sabbin kalamansa, Trump bai maimaita barazanar da yi a baya ba ta kashe shi. Masana siyasa na ganin Mujtaba Kamna'i mutum ne mai tsatsauran ra'ayi kuma yana da kusanci sosai da rundunar IRGC. A ganin su, hawansa kan karagar mulki na iya shafar yadda Iran za ta mayar da martani a wannan yaƙi da take yi da Amurka da Isra'ila.
a watannin da suka gabata kafin kai hare-haren. Trump ya karfafa wa masu adawa da gwamnati a Iran da su yi zanga-zanga domin kifar da tsarin mulkin addinin musulunci a ƙasar. Yanzu da Iran ta samu sabon jagora, rikicin da ke tsakanin Washington da Tehran na ci gaba da tsananta. Kuma tambayar da ake yi yanzu ita ce yadda sabon jagoran addini zai mayar da martani ga wannan rikici da ke ƙara